Matsayin gwamnati game da sulhu shi ne in za a yi sulhu, za a yi sulhu da mutane wanda suke da ra'ayin sulhu, wayanda ba za su yaudari gwamnati da al'umma ba. Wayannan mutanen da ake ta matsa mana a yi sulhu da su, a yi sulhu da su, ba mutane ba ne masu alkawari, ba mutane ba ne masu amana, mutane ne dai wanda kawai suke so su tada kura. Kuma ma zancen sulhu ai ba da kowa ake sulhu ba, kuma kafin ma ka yi sulhu da mutane dole sai sun san cewa kana da halin da zaka nuna musu karfin tuwo. Amma wayannan mutanen ba mazancen a yi sulhu da su ba ne, ba mutane ba ne da suke da buƙatu da za a iya zauna a tattauna da su, kawai dai su dai nasu a yi ta kashe mutane. Gwamnati kuma ba za ta zauna ta kalli wayannan mutane suna ta kashe mutanenmu ba. Amma kuma kafofin yaɗa labarai sun ambato ka kana cewa gwamnati na bin matakai iri biyu wajen shawo kan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan, ciki har da matakin tattaunawa da sulhuntawa. Kwarai da gaske, ai ba mu ce gabaki ɗaya ba za a tattauna ba. Mutane masu hankali suka fito, masu tsari, masu ganewa, za a tattauna da su. Gwamnati ba ta ce ta rufe duka ƙofofin ba, ƙofofin har yanzu suna nan a buɗe. To idan ba ku yarda da batun sulhuntawar nan ba, me yasa kuke jan ƙafa wajen magance hare-haren 'yan bindigan nan? Ai ba jan ƙafa ba ne ya kawo wannan matsalan. Shugaban ƙasa ya iya ƙoƙari, ya ba da kuɗaɗe na fitan hankali, amma kayan ba a siyo kayan ba, kayan ba su isa ba. Saboda haka yanzu ya kawo sababbin mutane, wataƙila su za su samu wata dabara, kuma ban ce wayancan na bayan wanda suka yi murabus sun haɗe kuɗin ba, ba haka ba ne, amma dai kuɗin ta wata hanya da ban sani ba, ba wanda ya sani a yanzu. To an bincika yadda kuɗin suka yi? Da yardan Allah yana ji mai gida shugaban ƙasa zai bincika, domin a inda nake magana da kai yanzu, ko gwamnoni, ƙungiyar gwamnoni su ma sun fara magana, ya an ba da biliyan ɗaya nan, an ba da wannan, an ba da wancan. Saboda haka ni na tabbatar maka shugaban ƙasa ba mai wasa da haƙin al'umma ba ne. To dai wannan kamar yana nuni da kenan an ci kuɗin makamai. To ba zan ce haka ba dai, tunda dai ba ai wani binciken ƙwarai ba, kuɗi dai sun salwanta. Kayan dai ba a gani ba, kuma sababbin shugabannin tsaro da suka ce su fa gaskiya ba su ga wayannan kayakin da ake magana ba a kai. Kila wayansu suna kan hanya suna zuwa daga Amerika, daga Ingila, daga ko'ina, amma dai a ƙasa a yanzu ni dai ban gani ba, su kuma ba su gani ba. An ambato gwamnan jihar Zamfara na cewa shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin tura ƙarin sojoji jihar har 6,000. Shin wani ƙarin bayani za ka yi kan wannan? A wannan shi ne ya yi magana da shugaban ƙasa, ba na wurin lokacin da ya magana, wataƙila haka ɗin ne, amma ni ban sani ba. To shugaba Buhari ya umarci sababbin manyan hafsoshin tsaro su kawo ƙarshen matsalar nan ta tsaro cikin 'yan makonni. Shin wani ƙwarin gwiwa gare ku cewa za a iya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli cikin makonnin nan, duk da yake ana ganin kamar kun kasa magance matsalar a shekarun da suka gabata? Eh, to shugaban ƙasa dai ya ba su, kuma na tabbata ba zai fito kawai haka ya ce a gama wannan abun a lokaci kaza kaza ba. Na tabbatar maka akwai dabaran da yake da shi, akwai abin da yake so ya game da wannan, kuma wannan kila shi ministan harkar tsaro shi yake da wannan bayanin. Amma na san shugaban ƙasa dai ba zai magana kawai haka ba, akwai abin da ya gani, kuma akwai abin da zai ya taimaka bayan Allah nan, domin ba zai kawo su kawai haka nan ba. Kamar ka ce mutum ka je ka yi noma baka ba shi fartanya ba, dole zai ba su wani abu, abin da ake buƙata na yaƙi da kuma na neman bayanan sirri.